kallo gani da mai sauraro ku ji ni zan yi waka ta wasa ba ta Ragiji Gabji babban goro sai magogin karfe fitaccen jarumin fina-finan Hausa Adam A Zango mai rawa da bazar kowa zai amsa goron gayyatar sarkin Hausawan Turai Alhaji Sirajo Jan Kado wanda ya shirya gagarumin bikin sallah tare da nadin sarautu daban-daban. Wohoho ina Hausawan Turai ina turawa masu sha'awar Hausawa ku halarci fadar mai martaba sarkin Hausawan Turai Alhaji Sirajo Jan Kado bikin lamba 25 Rio de la Formicio Palazzo a Faransa ranar 23 ga watan Yuni da ke tafi. Ki fito ka fito ku fito kwanku da kwarkwatanku domin ganin bukukuwan gargajiya game da al'adun Afirka. Bikin zai samu halartar manya-manyan baki daga masarautu a Najeriya, Nijar, Kamaru, Ghana, Chadi. Kazalika bikin zai shaida halartar wakilan Hausawa daga kasashen Birtaniya, Belgium, Jamus, Holland, Switzerland da dai sauran kasashen duniya. Wani wanwani raƙumi wandoki ya kamara ga filasha ga arhan makurhon daga fitattun 'yan jaridu daga Amurka da Jamus da za su shaida wannan biki. Zan kasance tare da ku domin nishadantar da ku a ƙasar Paris. Sanarwa fadar mai martaba sarkin Hausawan Turai Alhaji Sirajo Jan Kado.